shi ma yanzu. Salamu alaikum Hajiya. Na'am? Ga nan. Shigo. Ciki kuma Hajiya ina. Shigo dama kafan katifa na ne ya lalace, shigo ka gyara mun. Shigo mana. Hajiya ciki kuma. Okay to shikenan ga. Hajiya daidai ta ina? Ta nan zagaye ta gabana nan. Ta nan abin yake da Allah. Kake abu kaman dan ƙauye. Hajiya sai dai ban ka gurin ba. Zo ta nan. Okay to. Tashi kai. Tashi ka zauna a manan mu na dan Fulani. Ka tashi ka zauna a nan wurin. To ranke dade gani na zauna. Matso. Nan ya haka yayi? Ya kake? Kaka dai dan kyakkyawa da kai. Ka san me nake so? Kana ji? Dama mai gidana ne na aure shi saboda kuɗi, ni yanzu ne in takaice ma maganganu. Tsoho ne baya kusar da ni da irin abincin nan, ni dai ka gane abin da nake nufi, yanzu kawai ka bude bargo ka shiga. Hajiya kitina Allah na ganin mu shine ya tafi, Allah ko da yaushe na tare da mu. To in muka gama ba sai mu sallah mu roki Allah ya yafe mana ba, ko zuwa zaka ga mishi? Allah ba a Allah wayo. Barka ji. Muna sani muka yi abu. Tunda ka shigo ɗakin nan wallahi sai an yi shi, ko ka bari a yi ko muka ihun kwarto. Wane ka zaba? Inna lillahi wa inna. Yanzu ko ka yadda mu yi ta daɗi ko muka ihun kwarto saboda mai gida ya yarda da kai, kuma ka san yanzu nan ka san me zai faru. Kai Hajiya gaskiya aikin nan bai yi ta bangare na ba. Ban mantawa yanda Alhaji yake kula da ni a gidan nan, ya bani amana a gidan shi dan ya yarda da ni. Ko me zaki mun sai dai ki illahi lazi Allah kaɗai zai shaide ni wannan gaskiya ina ba aiki na bane billahi. Nake ji a gida. Mai gida. Dan Fulani Shi ne mai gida shi ne. Inna lillahi. Ina so ya kirka ma. Dan Fulani. Wallahi Alhaji. Dan Fulani din nan da kake ka gida kin mata na? Ina so ya shigo kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai cuce ni. Dan Fulani. In ka ji zai dinga da bacin na ka dakin mata na. Dan Fulani. Ya sa kullun ka dai. Yanzu ko ka yadda mu yi ta daɗi ko in maka ihun kwarto saboda mai gida ya yarda da kai, kuma ka san yanzu nan ka san me zai faru. Kai Hajiya gaskiya aikin nan bai yi ta bangare na ba. Ban mantawa yanda Alhaji yake. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ta amana ta. Da manzo abin da zaki muke na a gidan nan kenan. Wallahi mai gida shi ne. Ka shi fita, na sake ki saki uku. Ka shi fita. Ka shi fita. Dan kuma ne ka nan gudu. A neman albarka dan Fulani. A neman albarka. Ba gidan nan. Ka shi fita. Da mun ba abin da kika samu. Kauye ko fita. Ya tawo.